To da yake misali na dan ɗauki wani lokaci wanda ba na kallon comment na YouTube, sai yanzu nake kitabis da wasu komatai na sauran mutane waɗanda suke dan yi a YouTube. Da haka na ci karo da comment ɗin Rabi Usman, ma'ana D33 D3R. To misali kamar yadda nace dai shi ma ga wani nan ana ce mai fada adowa kyalle, ya ce barka da warhaka, wani ya ce Allah ya ƙara basira oga gaskiyar ka ne, to da dai sauransu waɗanda kamar misali suke kallo a ta Facebook. A Facebook ina ga zan rage ɗora bidiyo wanda suka shahi unlocking gaskiya, don saboda Facebook suna so su kashe min account ɗin sakamakon ɗora bidiyo na wanda sun ka shahi unlocking. Saboda ko an zo abin da sa ne magana, saboda wani ya ce da Allah yana so a saka ni cikin group na wasa, wani ya ce yana son, inda wannan Rabi Usman da ya ce yana so da Allah shi na bukata a mai activation, kamar activation kenan na TSM tool din yake magana. To waɗanda suke kallon bidiyo ta Facebook gaskiya yanzu bari zan rika sa abubuwa masu ƙarfi masu nauyi din nan ba, sai dai in raba aikin gabaki ɗayan shi kamar kashi uku. Rabin aikin kamar idan na ce in raba shi kamar kashi uku shine zan ɗauki kashi kaman 70 in ɗora shi a cikin Telegram, shi kuma kashi 20 in ɗora shi akan YouTube, kashi 10 shi kuma zan rika ɗora shi akan Facebook. Kaji kashi 100 ya haɗu, shine kenan kashi 100%. Dan saboda abin da lura shi idan ina biyan Facebook gaskiya za ta kai kashi mai account, saboda sun rika bani wonin cewa na idan har ina dora irin waɗannan bidiyo kan nake dora sun saba ma doka unlocking ne kaza irin dai labaran nan. Ka san irin Facebook idan kana da monetization dan laihi kaɗan ne ake jira ka yi kawai, shikenan kaga zuwa za a tsaye da ma account, wanda na yi fama da matsala kwanan baya, ba ya karamin matsala ba wallahi, sai da Allah taimakan dai na shawo kan matsalan. A cikin peji na guda biyu su ne waɗannan, akwai wannan da kake kallon wannan bidiyon da wannan ma ita ma da kake kallon wannan bidiyon, Salo Yusuf dan Bakariya for repair. So sakamakon wannan hadan monetization da suka bani, ba wadancan hakuri ba zancen imani, dan kuskure kaɗan za su ce kawai ai nan sun gaba daidai ba, nan sun gaba daidai ba, ko kuma kaza sun ga wani, to irin dai waɗannan abubuwan. Shi sa na ce to yanzu duka bidiyon da zan dora a Facebook to zan dora su kamar 10% ne, su kuma waɗanda kake kallo a nan a YouTube, idan a YouTube kake kallon to zan dora su kawai 20%. Amma a inda gidan yake, inda rukunin yake, inda karatun yake shine a Telegram. Sakamakon ita Telegram gida ne, sannan Telegram bata cika duba copyright ba. Amma nan a Facebook, ko da a ce a yanda nake recording din wannan bidiyon akwai wani zai wuce da waka, to YouTube dan tsananin karhin su da tsananin takura din su yayi yawa, sun gada musu ce ai akwai copyright a cikin aiki na. To irin waɗannan takuren shi yasa kawai nace to duk wani aiki da zan dora zan rika dora aiki kashi 70 akan Telegram, saboda kuma a Telegram a nan ne a inda wani ba zai iya samun bayanan wani balle shi dame shi. Amma kaga a WhatsApp idan har na hada group, wani zai iya daukar lambar wani ba tare da wani ya amince ba, watakil wani baya so wani ya samu lambar shi. Amma idan na ce in ɗauki lambar wane da wane da wane in hada group, to wani zai iya damun wani maƙin wani ne, wani baya son wani ko gaban zara ma, to ina ga ya samu contact ne, daga nan zai rika abubuwan da basu dace ba, ya dai danganta. Shi sa dama na zaɓi hanyar Telegram ita himin. Kuma a Telegram za ga akwai manyan 'yan kasuwa na duniya waɗanda waɗansu su masu yadda software ne. Sannan a ɓangaren WhatsApp wani lokacin duk wanda zaka iya ka dora file, akwai dan iya adadin file din da zaka dora. Amma a Telegram zaka iya sa file sama da 1 gig ma, 2 gig duk zaka iya dora misali. To amma kaga a WhatsApp wani lokacin ta ga mata nuna ma 18 MB ma za ta iya ta dauka ta tsaya. To kaga akwai abubuwan da suke da bambanci ba kaɗan ba, waɗanda dole ne in tsaya ga Telegram din nan. Sannan waɗanda ga suna yin comment suna so a sa su a Telegram, kamar waɗanda nake gani comment din su a YouTube a yanzu hakan nan, kaman wannan da nake gani to ga dai sunan duk da yanda zai ci a sashi a WhatsApp, ni ba zan saka a group din WhatsApp ba domin Allah, dan nayi ban ji daɗi ba, sai dai in yi maka like in yi maka haka kawai. Amma tsakanin da Allah ni ba zan iya saka a group na WhatsApp ba, saboda abin da yasa wasu ba su ma Allah ne kawai shine bani, wani ba karatun ya kai shi ba, wani kawai ya je ne shi tallata manhaja ta. To yawanci kuma ni ina aiki da waɗanda suka zama to serious, waɗanda serious suna so sai wannan aikin ne. Yawwa kamar yadda nace kuma a Telegram group akwai iya adadin alhinin da ake min sannan ka ci gaba da wannan karatun. Haka zalika muna da software waɗanda mun aje a gidan, waɗanda ɗauka ɗaya za ka je ka ta installing ka gazo. Amma kaga idan a WhatsApp ne ta ga da masu disappear message ya goge su kai tsaye. Amma a Telegram
kayan da muka dora na kyauta suna nan sai kusan tsawon shekara 1 sannan za su fita. To ka kai da zaka shiga a yanzu nan ka je ka dauka, ina ruwanka da wani shekara 1, kuma duk karatun da zamu ajiwa sai bayan shekara 1 sannan mu sake zuba sabon karatu. To kaga baka da matsala da wannan. Na san dai duk abin da za ka koyi daga nan zuwa shekara 1 Allah cikin abu 100 misali duk shekare za ka iya gane yan abubuwa daga ciki. To kaga dai an karu. Idan da wata shekara za ta sake shigowa mu sake repeating, kaga ko da a ce baka ganewa to za ka iya dora daga inda mun ka tsaya. Kamar yadda nace kai da kake so a yi ma activation na tool na TSM tool wato Rabiu, sai in ce ga lambar muna a ƙasar wannan bidiyo din na shi WhatsApp, wanda in dai activation kake so na tool ko kuma haya ko ta awa 6 ko ta awa 12 ko ta ini 1 ko ta ini 2 ko kuma haya wadda ta danganci sati ko wata 1 ko wata 3, dukkan su zaka iya ka samu kowane tool in dai har tool din ya zama to subscription din shi ne ake yi. Abin da ya sa wani lokacin mutane akwai waɗanda gaskiya suna da matsala, ba wai ka kirkiri group na WhatsApp ba, kana iya kirkira group na WhatsApp dan lokaci kaɗan ka ga ba ta yadda za a ce mutum sama 500 sun taru a ce duk karatu za su yi. Dan ni da mutum sama 500 su taru, gwara a ce iya adadin kawai mutum 10 su taru waɗanda za su yi karatu ne ya heme. Amma ya zama to sama da mutum 500 sun taru, wannan na talla crypto, wancan na talla ga a sai me take da suna shin irin abubuwan gare na online ga dai sun kaga to kaga duka irin waɗannan abubuwa ne wanda gaskiya ba daidai ba, ko ba haka ba. UC Habibu da ya ce dai we have to be able to manufacture more and advanced electronics. To jama'a ga mai son kuma ya koyi haraka coding, akwai open source code da ke a GitHub na wannan account da kuke gani mai suna UC Habibu, wanda shahararre ne, kwararre ne musamman akan harkar coding wadda ta danganci developing din software kai da dai. Amma bari dan bude dai profile ne kamar da kake gani kamar haka. Gashi dai ba sai na yi bayani ba, na san wata zan iya karanta kaga kamar ban karanta daidai ba. Amma idan kana so koyi bangaren abin da shahe coding kamar yadda na ce, shi ma kana iya duba kasar wannan bidiyon, zaka iya ganin na aje bayani na link da kuma GitHub link wanda zaka idan na ka samu shi wannan kwadin wanda zaka je ka saka. Wana UC Habibu ya developing din wani extension ne a cikin na Python da Hausa. Kamar yadda muka sani Python da yawanci duka da English ake ne, amma UC Habibu ya kawo wani tsari ne wanda to a yanzu fa ya kamata mu yi kishin kanmu. Kamar yadda yake gani duk post din da kai post ne na kishin kai, post ne wanda danganci na kishin kai da kai, musamman mu kirkira abubuwan da suka dangance mu, waɗanda ba sai mun je muna abubuwa waɗanda ko ba gane ba. Yawa na san wasu mu gaba ɗaya mu za su ji abun nan. My brother, in the tech space, don't ever think of trusting even a single stuff. Even GitHub you should not trust because you are not the owner. So wannan da shawara ta dai yake ba mu dai ga sanan dai. Da haka yanzu ga dai wannan comment nan da na ga UC Habibu ya ce wait and see coming. Wait and see. It's coming, my brother. Yo, we have to start building and owing. At least we the ordinary citizens should support if our leaders cannot. At least just build and own your system, even if you are the only one that use it. Some days people will come and they beg you to use it. To koma dai menene kaga dai nan dai haraka kishi ce zalla a wajen mu tsaya mu kirkira mu kishin namu mu tallafa mu kuma namu, tun dai kaga sakon da dai muke gani a yanzu nan. To koma dai menene yan uwa matasa ya kamata mu dage. Ni ma dai gashi nan ina kan koyo, kuma kusan zance ni ma ina ta jagwalgwa mata dai wanda ina dan kirkira abin da basu kai sun kawo ba kamar da ke gani kamar haka din nan. Da haka ga wanda yake so shahara, abu na farko da dai zaka fari kamar ni yadda nayi, duk da dai ni ma din koyo nake, zaka bude browser ɗinka kamar haka din nan. Idan ka bude annan kana iya zuwa ka samu, ya danganta da yanayin text editor din da kake so kai amfani da ita. Idan VS Code kake so kai amfani da ita zaka yi amfani da VS Code, idan Python PyCharm duk guda ne. To amma ni na hison VS Code wannan. To wannan VS Code idan ka je ka danna ta gama dan lalaben ta ga wajen downloading nan, idan ko kuma ka danna nan download for Windows duka dai shine an ce dai open source AI code editor. Yanzu idan ka zo kai downloading ka je kai installing ɗinta, to shine za ta bude maka interface ɗinta kamar da ke gani kamar haka din nan. To inda zaka samu shi kuma wannan tauraro din nan extension
wanda yanzu bari in gwada ma inda tauraro extension yake. Misali idan na zo misali zan zo in ce ina so in yi file, bari in dan ja abin da ke mai recording. To misali a ce yanzu ina so in yi file ne na shi tauraro, ina so in yi wani abin nan. Idan na zo nan na danna plus, sai na zo na danna kawai ɗamba. To misali kawai da na ce zan zo in yi wani sabon file kama haka, amma dai wannan a gurguje ne saboda ni koyo nake gaskiya, ba iya harka programming ne ba. Kawai dai misali ne zan yi saboda in nuna mutane extension. Misali idan na zo na ce ina so in yi ɗamba dot tauraro dot taura, to ka gani extension din gashi ne ya haito. Idan na zo na danna enter kama haka, to yanzu wannan da kake gani ina kan bangaren harkan aikin duk waɗannan da harshen Hausa zan yi. Yanzu da abin da zan iya zuwa in rubuta, misali ina iya zuwa in rubuta, misali ina iya zuwa in rubuta ɗalibi, sai in ce equal. To da yake kasa ni ba iya harka programming ni ba, yanzu na nake Salihu Yusuf. To yanzu sai in zo in ce Muhammad Abdullahi Sadiq, sai in zo in buga na, sai in ce shekaru, sai in ce su ne 21 kama haka. Sai dai shekaru ya ce no ka bai yi ba. To amma koma dai menene, ni dai na san koyo nake kuma na yi ne dan dai in dan yi misali, yawwa in dan rubuta domin ka gani. Amma idan kana so kai downloading din shi wannan extension din, zaka iya zuwa nan wajen bangaren extension naka, sai ka zo ka rubuta tauraro kamar yadda kake gani. Idan ka zo ka rubuta tauraro, to a yanda ka rubuta tauraro zai baka su guda biyu kamar haka. Akwai tauraro language support, akwai kuma tauraro. To wannan wanda ba a kammala bane, amma wannan din mai alamar logo shi zaka zo ka yi installing. Idan kana son karatun, bari in cire wannan terminal domin ɗalibi ƙara gani. Idan kana son karatun syntax nashi, dokokin umarni da wasu abubuwa ga sunan waɗanda a yaren turanci suke, amma zakakurin jarumin kodas din nan wato UC Habibu ya yi ƙoƙari ganin cewa ya canza waɗannan function da su kuma stroke da duk abin da ya danganci wasu syntax da ke cikin Python, ya maida su da yaren Hausa. Shi ne ya ɗauke su, inda nan a misali nan inda ce def slash fn pin, shi ne ce aiki, class aji, stroke tsari, interface. To if else, idan sai, to kaga waɗannan umarni ne waɗanda da su kwamfuta take aiki, musamman a ɓangaren programming language. Umarni ne waɗanda dole da su ne take amfani, shine translation ɗinsu ya ƙirƙiri namu na Hausa waɗanda za mu riƙa amfani da su. Da haka idan kana buƙatar kai ma ka ba da taka gudunmuwa, ko kuma a'a ka saka hannun jarinka akan wannan tafiyan domin mu taru mu taimaki juna, to hanya a buɗe take. Idan ka duba ƙasar wannan link ɗin, za ka ga link na GitHub wanda za ka iya ɗauko open source ɗin kai ma ka je ka ba da naka gudunmuwa, ko ta hanyar developing, ko ta hanyar saka hannun jari naka, ko kuma ta hanyar ba da naka shawara akan wannan babban project wanda a kafaɗin Afirka ba a taɓa wani project da Hausa wanda ya danganci Python kamar wanda Yusuf Habibu ya ba kuma cika baki ba. Wannan shine project na farko a kafaɗin Afirka wanda zaka kai programming language, kai program. Ya kamata ya ce mu haɗa ƙari, waɗanda adda ilimin su zo a haɗa hannu mu developing din wani abu wanda a yau duniya duk gabaki dai ko ta ina za ta ji mu. Duk da dai alhamdulillah daidai gwargwado ana iya ka kokarin. Sannan waɗanda da ɗan hannu da shuni su kuma su zo su hannun jarin su, waɗanda za su iya bada shawara su kuma su zo su bada shawara nasu a kai. Da haka bari in lalabo domin ka ga abin da nake ne. Idan na zo na danna tauraro a nan, sauraro ga Allah kaga, sai in zo a nan, sai in nemi link ɗin kamar haka, sai in danna.